Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yanzu daga farko gashi na yanzu wurin ga cikin parameter ne ka tai inda aka rubuta Google. Inda aka rubuta Google kana ganin shi na. Sai ka shige shi. In ka shige shi. Ba ka shige shi ba haka. Wurin ga wurin tsawon gari ya baka sai ka taba shi. Yawa yanzu inda muke muna nan ne nan. Gashi. In ka shiga nan. Bayan ka shiga nan sai ka zo wanga jeri na biyu gashi nan daga home sai aka ce personal info ma'ana kenan nan shi za ka shiga. Bayan ka shige shi haka sai ka tura haka za ka tura ka sama ka tura sai ka zo inda aka ce mode password ga nan kai na san za ka ga an rubuta mode pass amma gashi nan password gashi nan wurin ga nan za ka shiga. Bayan ka shiga nan zai resharshe da rezon ne yana da bai da ƙari. Yawa yanda za a yi in ka sa kaman da ake cewa wadda in kasa ta haka ba na sa kwadon haka ba. To yanzu waccan ta farko da na sa yanzu ka gana hari da dama gaishe ka. Yanzu nan kuma wadda zan canza ita zan canza nan da ka canza sai ka danna nan. Insha Allah da fatan za ka fahimce ni yanzu ban ne da canza.